sai sarki ko shugaba bai aikinsa akan gaskiya. Imamu ruwa ga aiki cikin ƙasa. Imamu ruwa mai aiki cikin ƙasa. Hanyoyin ruwa da kwayo bori kuma hanyoyin ruwa da kwayo bori kuma Idrisa mai gida mai kishi yan ƙasa. Mai ilimi gida alfahari yan ƙasa. Mai magana a sannu manya da ku ta kwan. Mai bin dokar ƙasa. Mai magana a sannu manya da ku ta kwana. Mai ladabi gun iyaye mai fadiya mamura. Shi yasa yake da ɗaukaka nan cikin ƙasa. Kuma shi yasa yake da na kima cikin ƙasa. Dora koli lokan tekwai dumi-dumi. Yara ne wajen ilimin 'ya'yan ƙasa. Complex scholar masu siya gina. Domin bunƙasa kai ilimin 'ya'yan ƙasa. Kayo karatu ekol masu isa. Tamkar ture kayo don tsarin 'yan ƙasa. Ekol kansin da wadda sabarai fulmama. Masu su sai bunƙasar da 'yan ƙasa. Mar Idrisa ka birge duka 'yan ƙasa. Domin ka yi taimako kan ilimin 'yan ƙasa. Lalle ka yi taimako kan ilimin 'yan ƙasa. Kafin gurub da sikiri dai tana 'yan ƙasa. Kuma masu aiki dai suke dai domin taimakon ƙasa. Aikin su iri-iri ne kuma kan gaskiya. Masu sikiri dai aikin su na gaskiya. Kun samu horo da kulawa ta 'yan ƙasa kuma ba tsoro. Masu sikiri na aikin su cikin ƙasa. Tsaron ma'aikata ko babban kamfani ne. Masu sikiri na aikin su cikin ƙasa. Tsaron cikin gida har aikin cikin gida. Masu sikiri na aikin su cikin ƙasa. Mai gari akwai masu sikiriti. Maradi gari akwai masu sikiriti. Sandar gari akwai masu sikiriti. Dawa gari akwai masu sikiriti. Agadas gari akwai masu sikiriti. Ifama gari akwai masu sikiriti. Kilaberi akwai masu sikiriti. Dusar magani akwai masu sikiriti. Akwai masu sikiriti. Yan amshi ku bada halayen sikiriti. Cikin ladabi biyayya suke ayyuka sannan garban amana kuma kan gaskiya. Idrisa dosa bare iko gafara. Sannan yan firimeri yayo tare 'yan ƙasa. Yan firimeri kun gyaran da karatu kuma kosai da liburori. Kabe nonu du wani hike nonu sai. Wane kan baza roki kan dasa gumo. Idrisa ya kawo tallafi dan 'yan ƙasa. Yan firimeri in ka zo kamar gida dan tarbo da kulawa. Ma'aikatar suna aiki na nishadi sannan yan firimeri na aiki na gaskiya. Mun gode mayar Idrisa mayar kai aiki na gaskiya. Aikin na kana da kyan sannu mai faɗi aji. Idrisa mayar goyo ban wani gakin da kai an amshe ku ba na amsa. Ilimin gida mai aiki cikin ƙasa. Mai ilimin gida mai ginin gida. Mai ilimin gida mai aiki cikin ƙasa. Sai kai mange ya gina domin gyara 'yan ƙasa. Sai kai mange ya gina domin gyara 'yan ƙasa. Sai kai mange gida nawa ne kun ka kirga. Ni me zan nemi ka kirga. Da Hausa fa kuɗin faɗi don mu gane. Gida ɗari ba goma mun ka kirga. Da zabarmanci ku faɗi don mu gane. Wanda waya ka sai kai mange ni cina. Dan talakawa don masu kuɗin ƙasa. Ilimin gida mai aiki cikin ƙasa. Don bakin cikin gida don bakin ƙasar waje. Wanda waya ka sai kai mange ni cina. Domin 'yan doso sai kai mange an kai. Ilimin gida mai aiki cikin ƙasa. Nijar duka suna ta addu'a. Addu'a ta sami taron dausa. Maza mata suna ta addu'a. Taron an yi lafiya ana kaya cikin gida. Malamai ma suna ta addu'a. Taron an yi lafiya ana kaya cikin gida. 'Yan siyasa suna ta addu'a. Taron an yi lafiya ana kaya cikin gida. Malamai ma suna ta addu'a. Taron an yi lafiya ana kaya cikin gida. 'Yan jarida suna ta addu'a. Taron an yi lafiya ana kaya cikin gida. Sarakai ma suna ta addu'a. Taron an yi lafiya ana kaya cikin gida. Ana kare cikin gida ana kare ka mai gida. Taron an yi lafiya ana kaya cikin gida. Na ga tilin taro na ga tilin taro. Taron da gwamnati masu faɗa a ja ƙasa. Labarin wumi a tambayi mai noma. Bebe matan mayar mun gode kwarai-kwarai. Bebe matan mayar mun gode kwarai-kwarai. Bebe matan mayar mai aiki ce kwarai. Mai san taimaka wa al'umma ce kwarai-kwarai. Bani tambada mai kyauta gida-gida. Mai ilimin gida alfaharin 'yan ƙasa. Mai ilimin gida alfaharin 'yan ƙasa. Idrisa ɗan Nijar mai kishin 'yan ƙasa.
ƙasa. Sa'an Nijar mai kishin 'yan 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 ƙasa.